Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin namu na girki a dan mace. Yau za a ga yanda za mu yi wato fried spaghetti, wanda wannan jisi ne na taliya wanda in dai kika yi amfani da ita, in Allah ta hanyoyin da muka bi za ki ga da za ta baki kyau a ido, sannan kuma a lokacin da aka ci. Kara manta taliyar in kika same ta za ki raba ta gida biyu ne. Ɗaya za a soya ta, da me za a soya za ku ga inda za mu soya ta, da me za a dafa noman ruwa inda aka saba za a dafa. In kin ga dama za ki isa gishiri, in ma biki sa gishiri ba ya halatta. Me ya rage miki sai ki zo ki samu Mace meat ɗinki wato niƙaƙƙen nama, inda shi ma za a haɗa mai ɗanɗano tare da mai za ki ɗauko wato white vinegar ki zuba a ciki saboda ya kashe dukkan wasu ƙwayoyin cututtuka da suke ciki. White pepper shine wanda za a sa domin a samar da yaji, sannan a samu albasan mu sa a ciki. Ita ma albasa tana daga cikin abu da take taimakawa wajen ƙarin lafiya. Koren ganye shi ma za a ga inda za mu sashi a gefe ɗaya, inda za mu yi amfani da wato broccoli wajen yadda za a yi wato sauce ɗin. In kin ga dama kuma za ki iya sa cauliflower ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara lafiya a jikin ɗan adam. A bi mu a ga yadda za mu yi wannan fried spaghetti. Assalamu alaikum wa ila liqa.
cheese ne. To jama'a duka an gani makarasa wannan wato fried spaghetti kamar da a gani zaki iya yin option, ma'ana kullum dai muna ta faɗa abinci ana fara cin sa ne tun daga ido. Mutum zai ci wannan zai ji dandanan ta daban, wannan ma dandanan ta daban. Idan dandanan ya zama iri daya to ba fried spaghetti kika yi ba, sunan abincinki a kafta. Saboda haka yanzu dai kamar yadda ake gani kun ga yadda cheese din nan ba dafa shi ake yi ba, dumin da yake jikin taliya shine ke narkar da shi. Magana muke ta yellow cheese, wannan ladabin da za a yi wajen ɗibar ta shine a yi haka. An gani ko? To assalamu alaikum. Wa'ila liqa.